Mutumina ya ne? Ya zuwa kuma? Na ji mana koyo ka manta ne yau da ba ina ai ba inda zan ci. Kana gani ko aljani muka ta haɗuwa da su. Amma yau ka ce kuma ai ba inda zan je ina gida yau. Dajin ai ba wani gaba shiga ba. Kar ka zo to ni ran da ya je na shi. An gamu wayo Allah na shi kenan ni na ashe ma kaya ce ai zan ƙarya ne wallahi Allah kai mugun duka ko na rahira he ya dika yau gani ni kadai ba ma dawan babu wanda zai cece ni oi wala na ka hakuri ba zan kare zuwa dajin nan ba. Ai ma tafi gida kawai in Allah da ba zan sake zuwa dajin nan ba.